nan duk inda na je babbar damuwar da nake cin karo da ita a matsayin matsala ita ce babu kamar matsalar ruwan sha a jihar Kaduna. Nan wajen wasu bayan Allah ne suka zo suka gina mana bohol a nan gurin. Wani sallacin nan yana da sola, amma asali ba a yi programming din sola ta ɗauki bohol ɗin ba, nan sai da aka sa sola sannan aka zo aka gina. Bukata al'umma ce ta sa na kusan kullum sai na sa an zuba mai a janareto a tayar da shi in ba wuta ba, don kuma don al'ummar yankin nan su samu ruwa. To da malaman addini da jama'ar gari na san cewa matsalar ruwa ba yanzu ta fara ba abu bane da kai ka zo sannan ta faru, abu ne da tun kafin ka zo dama kowa ya san akwai ta. Amma tare da haka ni ina roƙo ya excellency a madadina, a madadin al'ummar da nan gaba za mu ci su zo su sake zaɓar ku. Wannan matsalar ta ruwa yana daga cikin ni'ima ta Allah ƙwaya ɗaya wanda babu wata halitta da ba ta da alaƙa da ita, da Allah ya ce wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Yadda ka zama abun koyi a harkar tsaro a jihohi ake buga misali da kai ayi koyi da kai, to haka muke so a matsalar ruwa ma a jihohi Allah ka sa ka zama abun koyin da za a dawo to insha Allah kenan an gyara ma matacin ruwan. Akwai lokacin da ake sa rai insha Allah wannan matsalar za ta to jama'a sun ji nayi sara akan gaba kenan. To muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi, yadda a waccan matsalar ake buga misali da kai, kowa na kiraye daga jihohin mabambanta a ce ai koyi da kai. To haka muke fatan akan matsalar magance ruwa Allah ka sa ya zama a zo ana kiraye a ce ai koyi da kai. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna kira ga dukkan jama'a a matsayinsu na mabiya su fahimci yi wa shugabanni addu'a ba zaɓi ba ne. Yadda mutane suke da haƙƙi akan shugabannin nan, da su ma shugabannin daga cikin haƙƙin da suke da shi akan mutane shine yi musu addu'a ta kirki. Da haka ina roƙo a madadina da madadin kowa duk wanda saƙonmu ya kai masa, dan Allah ya taimake ka da addu'a kan dukkan manufofin da ka dauko na alkhairi, Allah ya sa su tabbata, Allah ya tsare ka, ya tsare maka imanin ka, ya tsare maka mutuncin ka. Wanda suke so ranar da za ta zo su yi maka dariya, kada Allah ya kawo ranar da za a yi dariya a kanka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, na ce muku Malam Asadu abokina ne matuka, kuma ina son yadda yake fitowa yana magana da ya shafi al'umma ba kan shi ba. In ka ji Asadu ya magana sau 10 to 9 ko 10 ma akan al'umma ne ba akan shi ba. To alhamdulillah ya faɗo wurin da nima da na zo Kaduna, yadda hankalinka ya tashi a ruwan nan, wallahi na daɗe na ban yi bacci ba ma. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi addu'a, wanda shine babban abu wanda yake muhimmanci a gare ta. Sallu ala nabiyil karim.